wallahi kallo ya bar ki dan adam wallahi adam da ni ba an yi shagali wallahi ko ina ga miki kallo ya bar ki dan ko ina ga miki su tabadawa ne su kai wallahi ba ban kada inda wani ta nan layin ba wallahi ba ya kamata a dauka danki a kansa anya ba zan je in gwamnati wannan ba ba ka rabu da shi wannan kanke da shi mutanen kashi ɗaya ne da shi wannan mutanen da kashi ɗaya ne da shi ai kore mun kashi da shi sai ga nauyi ne ba ai kore mun wallahi ai wannan menene da aka a to ba tunda na ga abin naka a tsara cikin tunda na ga abin naka da ba zan ajiye daurin ka Allah ya tsine wa kai a gaya ma hannu ɗaya ne kashi ɗaya ne shi amma ina kai na gaya ma kashi ɗaya ne abuwa maza kashi ɗaya ne daga nan ka rabu da shi ni zan gaya muku kashi ɗaya abuwa maza ni zan faɗa muku kashi ɗaya na gaya ma